na dawo. Na san ni ban ruwan nan wahala gare shi cikin Najeriya. Babu layi. Okay, babu layi. An to yayi. Lalle babu layi. Babu layi ko? Sosai ma. Ka san babu ruwan nan mugu. Ayaga. Ya yau. Kai, laya. Laya, babu ruwanka. Laya. Babu ruwanka. Wanda tun kakanni da kakanni shi da haka babu. In ka ce ka shiga tsakanin mu bana ina banna mare babu ruwanka tun kakanni da kakanni. Babu ba kakanni tun ta kakanni ta. Tun ta kakanni ta. Da haka ka ta zo an da kana tun ta kakanni ta. Allah sawa. Amin. Amin. Wa gaba ka tabi'a sai. Amin. Babu ruwanka na hada ma wanda wasa tun ta kakanni da kakanni. Kai ya buge kana ya buge ka mun ga. Babu ruwanka duk kakanni duk ta kakanni ta. Babu ruwanka duk ta kakanni ta. Babu ruwanka da wannan wasa. Amma dai gaskiya abin gaba yi ba. Wacce me mari? Babu ruwanka. Na hada ma tun ta kakannin mu da babu ruwanka yanzu. Ayaga. Wannan kare na sai kin gida. Ina hangari. Allah ta zamani nan. Na hada muku kasa ta lalace. Salamu alaikum. Barka da Allah ya taimake masarauta. Allah ya taimake masarauta. Goga. Yace Allah ya taimake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Goga ni awa gaba ka halta ki. Ranka dade. Ni harka wasa. Yara an Ranka dade. Bari ma bayani. bayani. Mun haɗu ɗiban ruwa. Ya mangare shi. Mun haɗu kan kwana. Ya mangare shi. Ni ta mahaifi ba abin da ya dame To ni. lalle nan masarauta sai an haɗu ta baya yiwa a ce kullum ku zama mutane yan bashi da gari. Kullum ku zama yan A bashi. bakka za cikin gashin ta ranka Na son dade. a hige ta. Ba da so a hige ta ranka Na son a dade. hige ta. A bakka zan ne dai a cikin Ni ce gashin a ta. hige ta. Ranka dade. Kwangale gashi nan. Yashi kwartan Shi an nama yawan ce ban faɗi amma kuma sai na mare. tambaya.